Assalamu alaikum al'umma, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowannen ku yana lafiya, yana cikin koshin lafiya. To Allah ya sa haka. Kamar da muka saba kawo muku da manyan fina-finai a kowane lokaci, a wannan karan ga fina-finan da za su fita ranar Lahadi kenan insha Allahu, wanda su ne manyan fina-finai wanda aka fidda za a saki a gobe Lahadi kenan insha Allahu. Sannan dan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu, ka daure ka dana mana da subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun shi a kowane lokaci. A wannan karan akwai manyan fina-finai wanda Sultan zai saki ranar Lahadin nan insha Allah. Da haka kada ku bari a baku labari, ma abota kallon fina-finan Indiya Hausa. Akwai fina-finai zafafa. Kamar da kuke ganin wannan fina-finan, akwai group wanda za ku iya samun su gabaki ɗaya da duk wani bidiyo wanda kuke gani ana kawo muku kuntun shi a TikTok ko kuma a Facebook. Akwai group wanda za ku iya samun wannan fim ɗin insha Allah. Amma tsari ne wanda ake rijista a kowane wata, a kowace ƙasa kake kuma za a iya saka ka a cikin wannan tsarin namu na BIP kenan. Ko a ina kake za a saka ka a ciki. Sannan masu buƙatar shiga group za su yi mana magana bisa namba wadda muka ajiye muku ga ta nan a kai insha Allah. Ko a ina kake, idan ka taɓo mu za mu ma bayani ga yanda tsari yake tafiya, ga yanda za ka iya samun wannan fina-finai insha Allah. Sannan ba group WhatsApp bane, group Telegram ne. Akwai masu cewa group WhatsApp suke so, gaskiya ba mu da group na WhatsApp. Muna da dai group na Telegram. Na WhatsApp wanda muke da, muna da na fasta wanda za mu kawo fastoci hakan a kowane lokaci idan za su fita insha Allah. Kenan da haka ku bari ana baku labari, ma abota kallon fina-finan Indiya Hausa. Wannan fina-finan masu kyau ne. Wanda bai je ya kalla ba ya kokari ya je ya kalla. Idan group ne za ka shiga, kai kokari ka yi rijista ka shiga group. Kowace ƙasa kake muna saka ka cikin wannan tsarin namu na BIP. A Libya kake, a Nigeria, a Niger, a Cote d'Ivoire, Algeria, duk inda kake gaba ɗaya muna saka ka. Duk inda mutum yake muna saka shi a cikin wannan tsarin namu na BIP. A daure a danna mana da subscribing, sannan a haɗa mana da alamar ƙararrawa. Za mu kawo muku da bidiyo na group tamu ga masu cewa su ga group ba waye da sauransu. Za mu kawo muku da shi ta yadda za ku yarda, za ku gani a kai insha Allah. Akwai group tamu wanda muke saka duk wani fina-finai wanda suke fita na satin nan insha Allah. Mai gidana garkuwana, malamina, ɗan uwana, jinin jikina, yayana, za mu tare insha Allahu. Bani dama na daina fama, na ƙara girma, na san makama.